a cikin fitacciyar waƙar da ya wallafa a wannan shekara ta 2025. Kada ka manta auta MG Boy yana ɗaya daga cikin haziƙan mawaƙa wato zakakuran da suke taka rawar gani a wannan zamani. Auta MG Boy yana ɗaya daga cikin mawaƙan da babu kamar su a cikin mawaƙan da suke taka rawa, amma dai alƙalanci yana gare ku. Idan kun san wani ku ba mu amsa game da waƙar da auta MG Boy yake yi, janye hankalin matasa da kuma masoya waɗanda suke wato cikin soyayya a kowane lokaci. Auta MG Boy yana ɗebe musu kewa domin akwai waƙoƙin da yake yi da dama na jan hankali akan soyayya. Kada ka manta mai saurare, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman nan dai ta ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iso gare ku ba tare da ɓata lokaci ba. Ya kai mai saurare, auta MG Boy dai ka saurara a baya, yanzu kuma muke muku tambihi game da wato auta MG Boy. Auta MG Boy waƙoƙinsa da dama jan hankali ne gaba da abubuwan da suke tafiya a raye, wato irin fannin soyayya da kuma fannin da yake tafiya a rayuwa, wato kamar yadda za ka zauna da wato maƙoci, wato shine ake cewa feba ko neba. Saboda haka mai saurare, kada ka manta idan wannan bidiyo na ya burge ka, daure ka danna mana like a cikinsa, sannan ka ajiye mana comment domin tabbatar da ra'ayoyinku game da wannan tasha ta mai albarka. Ya kai mai saurare, kada ka manta kai mana sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mu gode da sauraro tare da fatan a huta lafiya.